auren so da wani sai wane. Assalamu alaikum. Wa alaikis salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu dai sai ka tashi mu je mu ci abinci. Na kai mana abincin mu falon Hajiya. To, haka aka yi? Saboda wannan shine al'adar gidanmu. Kasancin abinci da iyaye na ƙara shakuwa sosai. Gaskiya ne, wannan al'adar tana da kyau. Ko ni a baya lokacin da na yi aure na farko da Samira, na yi ƙoƙarin yin wannan al'adar, wadda cin abinci tare da iyayena. To amma saboda mummunan halinta sai ya zama na ba a kwashewa lafiya. Duk lokacin da muka zo na za mu ci abincin sai ki ga wani abin ya faru da ba na jin daɗi. Haka zan ta ƙoƙari na ta kauce yadda zan daidaita tsakaninta da mahaifana. Dole na haƙura aka bari saboda dai kawai a samu zauna lafiya. Da haka in kika damun da wani al'ada zan zamo cikin farin ciki sosai da hakan gaskiya. To ni kuma insha Allah zan iya ƙoƙari na in ci gaba da wannan lamarin. Gaskiya ina taya ka jaje rabuwarka da Samira. Dan na san har yanzu kana son ta tana cikin ranka. Faiza, ina so in shaida miki cewa wannan fahimtar ki ce. Amma dukkanin abin da nake da burin samu a wata ƴa mace na samu a gurin ki Faiza. Ta yaya kuma zan ci gaba da son wadda bata damu da rayuwata ba, wadda bata damu da soyayyata ba, wadda bata damu da kulawata ba, wadda na auren su kuma sa abin da nake nema ba. Ashe a baya ba auren su ne ba, yanzu ne na yi auren su. To godiya nake, ni kuma insha Allah zan ci gaba da saka farin ciki game da dukkanin abubuwan da suka faru a baya. Allah ya dace da mu. Yanzu dai abinci ya kammala? Abinci ya kammala. Mu je mu ci. Auren so ake wata wili abin fada. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada. To ba za a nemi mai maye gurbin ta ba. Samira, gaskiya na gaji da wannan abin. Ni fa wannan rayuwar da ake a gidan nan gaba ɗaya ni bana jin daɗin ta. Ya za a yi sai ka ce wanda ba rayuwar so muka yi ba? Kamar wanda ba auren so muka yi ba? Ai kai ka mai da shi haka. Wadda ta bar gidan mijinta, ta bar duk wani kulawa da yake mata, mota, gida, kuɗin kashewa, sutura da duk wani abu na rayuwa, ta bar shi ta biyo ka. To yanzu na ji menene matsalar me yake so a yi? Kawai ni ina so a kamin yarinya na Ummul Khairi ta zo ta kara samun kwanakin hutunta na makaranta. To bar gaskiya an gaya miki, tsakani da Allah ni abin da yasa bana son zaman yarki a gidan nan. Gaskiya yarkin nan ba ta jin magana. Kuma gaskiya ba zai yi yarinya tana gidan nan mu dinga wannan abin ba. Ni kin san ina son mu soyayya mai rayuwa mai kyau tsakanin mata da miji, amma ke completely yarinyar nan batananniya ce. Kawai ni wannan gaskiya shine da yasa bana son zaman ta a gidan nan. Yanzu a gabana kake faɗa min cewar ƴata ba ta jin magana?
Yanzu da bata nan zaman lafiya muke yi? To ni dai gaskiya na gaya miki. Ni gaskiya ba zan iya so in zauna da yarinya na a gidan nan ba. Gaskiya. A gaskiya Fa'iza, ban san me zan ce da ke ba dangane da farin cikin da kika sani a yau. Saboda inda na ga mahaifana suna farin ciki suna walwala. Kin dawo da tsohuwar al'adar da na daɗe ina da burin a yi ta. Iya abin da kika yi na faranta mahaifana rai, ya isa ya baki lada kuma ya ƙara miki kusanci da ni kaina. Gaskiya abu ɗaya ne ya ɓata min rai. Loma na yi da yawa ko ko a kin ga nan alamun ban ji daɗin abincin ki ba. To ai in loma ne da sauki. Ta ya zaka ce mahaifanka? Ai ina ga mahaifanka mahaifana ne, inda ni ma yanzu na zama 'yar gida. Gaskiya ne, ba ki laifi ba da kika ce haka. To ki haƙuri. Wannan magana da kika faɗa sai ta tuna min akwai wasu ƙabilu da idan suka aurar da 'yarsu mace, dangin mijin ne ma suke canjawa 'yar suna saboda ta zama mallakin su. Saboda haka ke ma iyayen mu duka sun riga su zama guda ɗaya. Ai ma afuwa. To yanzu ina so in tabbatar na zama mallakinka. Kuma danginka dangina ne. Me kike so? Ina so ka mallaka min Ummul Khairi a matsayin 'yata har abada. Auren su abin bida ne sai mai kai zaya. Ya naga ka ɓata rai? Ko na yi kuskure ne? Daɗi na ji. Saboda kin tambayi abin da dama can mallakin ki ne. Ai Allah ya riga ya baki. Ummul Khairi yarki ce. Ban dai sai raba ki da ita. Alhamdulillahi. Na ji daɗi sosai. Ni kuma Allah da Allah bani ikon riƙe ta hannu bibbiyu. Aikin riga maki ne. Abin da kika yi Ummul Khairi ba wani wanda ya mata a duniya. Kin saita rayuwarta. Wanda a sanadin saitin rayuwar 'yata mahaifinta shi ma ya saito. Ko in ce 'yarmu ko in ce 'yarki don kan sake kuskure. Kullum burina dama ina son ka kasance cikin farin ciki. Sannan kuma ai ɗa na kowa ne. Ba lallai sai mutum ya fita daga cikinsa shi ne ɗan shi ba. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya wa rayuwarsu albarka. Ya ne na gashin da sai kallo na kike ta yaga kamar wani sabon mutum. Kawai ina mamakin yadda Samira har ta yadda da kai akan zargin da take yi a kanka. Wannan kawai kyale ta wannan ta ai Samira kawai tana ganin kamar tana da wani wayo ne. Bata san kawai kallonta nake yi ba. A hannuna take. To ni na gaji kuma na ƙosa da wannan alaƙar taku. Na gaji kawai ni ma ka zo mu yi aure. Shi aure yin salada ne. Kinga. Ni ba abin da nake so shi ne. Akwai target ɗin da nake yi a kan Samira. So abin a hankali yake sani. Akwai wasu maƙudan kuɗi ne da nake so in naɗe. Kin san yanzu kuɗin da na naɗa ba su da yawa. To idan na ce zan zo yanzu in aure ne. To ba mu wannan yawa ba. So nake sai na tatse ta. Na tatse ta gaba ɗaya tukunna. Kin gani? So idan na ke da kanki sai kin fi jin daɗin auren idan da wannan kuɗin. To shi kenan. Auren su abin bida ne sai mai kai za ya gane sirri kare da ato ne wani yanayi tsautsayi ne. Kin gashi na bar wayar can. Daɗin zance ne. Bari ɗauko ma. Auren so ake wata wili abin fada duk yayin ta samu tarbiya a sallada to ba za a nemi mai maye gurbin ba.
halinta aka gano ta. Me yake faruwa? Faɗar suna ba mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika. Hello? Assalamu alaikum. Faiz. Da wa nake magana? Samira ce. Da Allah gaya mu abin da yasa aka kira ni kawai. Allah sarki rayuwa. Yau har an waye gari da za ka kasa gane muryar masoyiyarka ta gaskiya. Ba wannan abu ban da zo ji ba. Ban shirya jin wannan shirman ba. Kenan dai ba wani abun bane. Kawai ina so a kamun yarinya na Umar Gari ta zo ta karasa sauran. Ina so a kawo ta ne ta karasa sauran hutunta a nan. Yanzu ka faɗa mini yaushe zan zo na ɗauke ta. Har abada ke da ita, ba ki da alaƙa da ita. Ba za ta ƙara zuwa inda kike ba, kuma ke ma ba ki da hurumin zuwa inda take. Hello? Hello Faiz. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba, kowa ya sani a tarihi ana faɗi. Me yake faruwa? Shi so bai kamar kiyayya ba. Ko da ke ba sai na san me yake faruwa ba. Dan alamu ya nuna min, na fahimta. Haka ne. Samira ce ta kira ni, wai tana so a kai mata Umar Khairi ko ta zo ta ɗauke ta a cikin gidan nan. Ta mata hutu a can. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai tana da iko a kanta, tunda ita ce. Me yake nufi da haka? Kenan ƙarya ta ziyarce mu kenan a cikin gidan nan? Ashe kenan muna faɗin abin da ba cikin zuciyoyinmu? A'a ba haka nake nufi ba. Naga cewa ba daɗe ba. Kika ce da ni kina so na mallaka miki Umar Khairi a matsayin iki. Kenan abin da kika faɗa ba har zuciya keke ba kenan? Ko ku a'a ni da kika sa ni miki alƙawari ni kenan kina so ki tabbatar da ni a matsayin makareci ko wanda ba cika alƙawari? A'a ba na faɗi wannan maganar da ranka ya ɓaci ba ne. Wallahi cikin zuciyata na ce a mallaka min yarinyar nan. Sai na da. A'a. Kai haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan kana fushi in kana tsaye ka zauna idan kana zaune ka kwanta to dan Allah kan wannan alfarman mu koma ka je ka zauna mu je ka zauna saboda bana so ka fita a haka kada laifin wani ya shafi wani ma in ka fita haka ban san me zai je faru ba mu je ka zauna dan Allah idan ka samu nutsuwa sai ka fita to ka dan yi murmushi Auren su abin bida ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba, kowa ya sani. Samira, wannan kiran da kika kwalla min haka na gaggawa, lafiya? Hindu ba lafiya ba. Na kira ki ne kiran gaggawa, saboda na nemi shawaranki. Ba na son na yanke hukunci cikin gaggawa, dole sai na nemi shawararki a matsayinki na aminiyata. Ina jin ki ke faruwa. Shin da na nema Jamil ya bar ni na ɗauko yarinya ta Ummul Khairi. Ta zo ta karasa sauran hutunta na makaranta ana. Amma ya faɗi maganganu akan yarinya na wanda ban ji daɗin su ba ko kaɗan. Amma ku da kin tafka babban kuskure, da kin yi asara. Samun namiji irin Jamil a yanzu ai wahala yake yi. Hindu, zan iya rabuwa da Jamil akan yarinya na Ummul Khairi. To ni dai shawara zan baki. Kar ma ki tunanin wani zaki wani ɗauko yarinya. Ki batta a can ta yi zamanta. Ki zaman ki da mijinki lafiya ƙalau. Hindu, zan iya rabuwa da shi. Tunda na rabu da Faiz, to zan iya rabuwa da Jamil dan ba komai bane shi akan yarinya na Ummul Khairi. Dan ke baki haihu ba?
baki san menene ciwon haihuwa ba. Kar ki manta, ke matar wani ce. Bai kamata kina da aure a kanki ki dinka tunanin wani namijin a gefe ba. Hindu, ba za ki gane abin da nake nufi ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano, bata sauya a faɗar suna ba. Auren su abin bida ne. Auren su. Ya kuma ya kika dawo? Ko ba ta ce dai ba zan yi ba? Ba na son ga ka fita ne. Wato ina mamaki Fa'iza. Sai na ga duka kanta abin da na miki kina ta murna kuma kina ta kokari kiga kin yi min wasu abubuwan da zan ji daɗi. Sabanin Samira, duk sanda ne mata alkhairi zai yi wahala ba ta saka mishi da sharri ba. Ka san fa ni ma fa ina da kishi fa. Ba na so kana min maganar Samira. Na sani Fa'iza. Amma in kika kula maganganun da nake faɗa kan Samira ai ba yabo bane. Ina faɗar irin damuwa da na samu kaina ne a lokacin ina tare da ita. Duk da kaunar da nuna mata a duniya. Duk da na san babun alkhairi kake faɗa a kanta ba. Ina da kishi. Amma ban sani bane ko ba karɓe ni duka hannu bibbiyu bane. Ko ɗaya. Ba al'ada ta bace ne ƙarya. Abin da nake gaya miki gaskiya nake gaya miki. Da gaske kin cike min dukkanin gibin da nake jin na rasa shi a soyayyata da rayuwata. To amma ban sani ba ko ba zan iya mantar da kai abin da ya faru a baya ba. Faiza, ba zan iya yadda na fita kina cikin wannan yanayin ba. Yanda kika faranta min rai ya kamata a ce ni ma idan zan fita na tabbatar da ke a cikin farin ciki. Da haka na haƙura in koma ciki tukunna har sai mun daidaita sannan zan sake fita. To don Allah ni dai alfarma ɗaya nake nema a gurinka. Ka daina min maganar Samira, ni kuma zan yi ƙoƙarin mantar da kai dukkan abin da ya faru a baya. Ku je ciki. Gungoro yin sautu ne, auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba. Na'am Hindu. Ka san ina da zafin kishi. Dauriya kawai nake yi. To ai ni ban ga wani abin kishi a nan gurin ba Hindu. Samira ba wani santa nake ba. Ke kin sani. Ke nake so kawai dai ina yi mata haka ne saboda abin hannunta. A'a to ai bai kamata ta dinga kushe ka a gabana ba. Haka ne. To amma haƙuri zaki gaskiya. Saboda ko kuma ina ga abin da zai faru kawai ki dan dakatar da zuwa gida. Kin ga idan kika daina zuwa gidan kin ga duk wani abubuwa ma balle ne kin ga balle ba ta miki. Kin gani ko? Ka san ƙawata ce. Idan ta ga bana zuwa za ta yi zargi ko akwai wani abu tsakaninmu. Kawai ka sake ta ni aure. Kuma haka ne. Auren su abin bida ne. To ina ga abin da za mu shi ne. Ina ga zan shirya tafiya da ni da ita. In so idan na je na dawo duk abin da za yi, insha Allah sai mu. Yi haƙuri mijina, na hana ka fita ofis. Ko da ke ma ko ba so ai kai mai kuɗi ne, tunda ka tara mana. Wai ce miki ne mai kuɗi ne? Sosai ma kuwa. To alhamdulillah ala zalika. Alhamdulillah ala kulli hal. Shi ne abin godiya. Auren so. Alhaji ne. Abban. Assalamu alaikum. Abba, yanzu ne? To, ni da wa?
To Allah ya saka da alkhairi. To shi kenan insha Allah. To Allah ƙara lafiya. A ce da umar na godiya. Hai har na matsu a gama wayan nan, ji me yake faruwa. Ke san me yace? Wai ya sai mana tikitin jirgi za mu tafi Kano da ke. Ya fi ji daɗin abin da kika yau gaskiya. Ya yi matuƙar jin daɗi. Shi sa ya ce wai gwara mu tafi mu ɗan je mu shaƙata mu fahimci juna saboda ya ga alamun a nan ɗin wayo da takura kaza kaza. Shi kuma bashi da umma a gida. Ai alhamdulillah, amma ne da ummul kai da za mu tafi ko? A'a ya ce ba ummul kai mu bi kawai za mu tafi insha Allah. Ai akwai bai. Kin manta? Ummul Khair bodin za ta koma. Kuma jibi za su koma makaranta? Ya ce za su tafi da ta Jigawa. Akwai ƴan uwan a Jigawa. Idan suka je suka dawo kawai sai su je ta makaranta. Kuma makaranta ai ba wata nesa bace, ta kusa ce, kuma makarantar Islamiyya ce. Za mu dinga zuwa mana kai mata ziyara akai-akai. In mun ga dama duk sati za mu iya zuwa. Haka ne, ka san ba na so a dinga nesa da ummul Khair. Amma tunda makaranta ne ya zan yi. Ubangiji Allah ya tsare ni ita duk inda take, kuma Allah ya ɓata ilimi mai amfani. Amin ya rabbal alamin. To yanzu an bani dama zan iya fita? Na baka dama ka fita. Amma ka kula da kanka. Insha Allah. Ubangiji Allah ya tsare min ka, Allah ya damun da kai lafiya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Allah ya damun da kai mijina. Amin ya rabbal alamin. Allah ka gaishe ki sosai. Kamar godiya. Ba matsala. Kowa ya ganki ba tambaya, kin yi dacen tarbiya. Aure mataki na rayuwa, gare mu ya zama garkuwa. Wannan ne. Me hakan yake ne? Wannan glass ɗin na siyo miki ne, ina son ki saka. Saboda bai kamata a ce ni kaɗai zan dinga saka glass ba. Ɗazu ne kuma da na fita waje daga wata yarinya ta sa glass, sai na ga bai dace a ce ina da mace kyakkyawa irin ki ba. A ce ni ina sa glass ke ba ki sa, shi yasa na ce bari in siyo miki domin ki saki dinga burge. To hakan ba zai taɓa burge ni ba, kuma ba zan sa ba. Yanzu duk dai na fuskanci ki. Kina yin wannan abin ne saboda akan yarinyar nan. Har yanzu ba ki na fushi da ni ba kenan. Ai ka fi na ko sanin tasha. Bari in gaya miki dalilin da ya sa ba na son zaman yarinyar nan a gidan nan. Kin gani ban taɓa aure ba. Ban taɓa haihuwa balle a ce na san matsalolin yara irin wannan. Kin ga yanzu a misali yarinyar nan kina son ta, idan na kawo ta gidan nan gabana ba za ta bani dama in ji daɗin rayuwata ta aure a tsakanina yadda nake dake amarya ni ango ba. Kuma yarinyar nan idan ta yi wani abu wanda ba daidai ba, idan na taɓa ta, kin san dole abin zai shiga tsakanin mu da ke, dole za ki ji haushi akan na taɓa miki yarki. To wannan dalilin ne yasa ba na son yarinyar shigo gidan nan. Sirri kare da a tone, wani yanayi tsautsayi ne. To wannan dalilin ne yasa ba na son yarinyar shigo gidan nan. Sirri kare da a tone, wani yanayi tsautsayi ne. Shi aure yin salada. To inda haka ne, ni akwai wani tsari da na zo miki da shi. Na son za mu tafi Kano da ni da ke. Za mu tafi mu je mu shakata mu huta. To bari ma in gaya miki ma ba za mu sauka gidan kowa ba, a hotel za mu sauka. Saboda hotel ne zai ba mu dama mu dinga fita yadda muke so, mu huta yadda muke so. Bari in faɗa maka ka ji da wai. Ba inda zan ji duk wani farin ciki da zaka bani. Bai kai na ga yarinya na a kusa da ni ba, Ummul Khairi, saboda ita ce farin ciki na, kuma na fi son ta sama da kowa a rayuwata. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya. Me yake faruwa ne? Me yake faruwa da ni kuma ya canza? Bata sauya a faɗar suna ba, mai ƙarfi yana da ƙarfinsa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Bai manta da marasa shi ba, auren su abin bida ne. Hindu, ya haka kuma?
gaskiya ni na gaji. Na gaji. Mene miki da kike kin gaji? Mana, ai ba na taɓa ganin ka a gidan nan sai ka samu matsala da Samira. Yau fa na zo gidan nan ba. So bi ina zuwa gidan nan. Mana, sau biyu ka zo gidan nan kuma na tabbatar da ba matsala ce tsakaninku da Samira ba. Ba za ka zo gidan nan ba. To kinga, ni da yanzu wannan ba shi ne kana ba. Matsalar dai shine wannan plan din da muka riga muka shirya. Ya riga ya rushe saboda na yi mata magana amma na kama bata yi responding abin da na gaya mata ba. To yanzu a matsayin ki ne a mace shi sa na zo gurin ki domin nemi shawara a gurin ki. To saki shirya wani plan din wannan na ga alama kamar ba zai. A matsayinka na namiji, kawai ka mata dole ka tirsasa ta sai kun tafi. Kai. Anya. Samira za ta dauki wannan abin kuwa. Ba za ka iya mata dole ba? To yayi kyau. Kinga. Sai ba tafiya zaki ba, ta zaki. Aure na so kowa yake fata domin farin cikin rayuwa, zaɓin abokin rayuwa, koko abokiyar rayuwa, wannan yana gurin zuciya. Abarwarai abin da yake so, auren so. Hauren so, yi hauren so. Aminu alaiki salam. Umar kai. Lafiya lau Umar kai ya gida. Ya school ɗin. Masha Allah. Ina abanki. Oke ya fita? To in ya dawo ke kira na waya sai ki haɗa ni da shi. Kano kuma? Yaushe za su tafi Kano? Ok, gobe? Ayya, ke kuma sai na zo na ɗauke ki kin gani gobe sai ki zo ki ƙara samun hutun makarantar ki anan ko? Wani school kuma? Kuma kai yaushe aka ce za ka yi bari su kwafi? Jibi? Ok, to ba damuwa idan abban nan ke dawo ki kira na waya sai na zo ni na binki kafin a kai ki makaranta. Na gode sosai. Ya naga kin fito nan kuma muna cikin muna zaune muna magana. Kawai na zo na waje ne ina ɗan yin tunani. Na ga ya dace mu tafi Kano nan tare. Saboda na ga idan na je can zai iya bani farin ciki da jin daɗi da kwanciyar hankali na ɗan rage wata damuwar ko? Mu tafi Kano. To amma ke ɗin ce kuwa? Ni ɗin ce mana. Na ga ɗazu muke maganar nan kike nuna min cewa ba za ki je ba. To shine abin yaban mamaki. Me ya saurin canza tunanin ki haka? Zuciya na mana. Kawai na yi tunani na ga hakan ya riga da ya dace. Me haka? Yanzu kaga ko jibi za mu iya yin tafiya ko gobe amma dai da san samu ne mu tafi gobe. A ni kam ai na riga na shirya tun da dama ai na taso da magana to amma abin da zai faru Allah ya kai mu jibi za mu je. To shikenan ba damuwa idan ka shirya ni ma ya shirya nake. Ita mai yaudara da halinta aka gano bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfinsa a bincika bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne bai manta da marasa shi ba. Auren su abin bida ne. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Manyan baki. Barka da shigowa. Ya lamura. Wallahi alhamdulillah. Mun same ku lafiya. Lafiya kan Alhaji Faiz. Ya iyala. Wallahi kowa da kowa lafiya lau. Sai godiya alhamdulillah.
Sani ya ina yini? Lafiya kalau. Na gajiya. A'a, Fa'iza kenan. Da fatan dai komai lafiya kalau. Lafiya kalau yaya. Babu wata damu. Babu komai. To masha Allah haka ake so ai. Alhamdulillah. Su umma ba. Su umma sun fita. Sun dan fita ne. Ina antina. Ai, da yake duk kusan tare suka fita ne. Sun dan fita na. To ke baki buga musu waya bane? Yaya ni ban kira su ba, kawai na so musu bazata ne. To irin wannan ai waya ake bugawa ai. Sai ki sanar da su ai a tanade ku kafin ku zo. Ko ba haka bane? Ka san da yake mu ma wata tafiya ce ta kama mu ba mu shirya ba. To, Tafiya zamu da ita zamu je Kano. Kano za a je? Insha Allah kuma zamu dan yan kwanaki haka. To shine muka zo dama mu sallama da ku. Za a hau jirgi kenan. Kuma gashi ba sa. To ai wannan ne ina ganin kamar ai ba wani abin nan bane ai. Za a iya barinta ta zauna har su dawo, kai kuma ka je ka dawo. Kaga idan su umma suka dawo hankali kwance sai su gaisa su ga juna in yi so kai man kada sai ku gaisa sai ka dauke ta sai ku tafi tare. To ba matsala. Sai ka tafi da ita ina ganin kamar ba wa damuwa. To shikenan. Allah sai ya sauka lafiya. Yau Allah ya kiyaye ya sauka lafiya. Sai ki taka masa mana. Za ki turi je ki taka masa. Ina ganin kowa akwai matsala. Shi da ubangiji Allah ya tsare. Allah ya damu da kai. Amin Allah da sun da kawai sai sanar da ni sai zan tafi. Insha Allah. Dama akwai tamu da ke jira ne ki dawo saboda ka mu je daki. Mu je da Allah. Auren su abin bida ne. Auren so shi ne ya zangorin ko. Auren so shi ne ke yin Hindu, ke kin san wani abu da babban tashin hankali da yake damuna? A'a. Wai Fa'iz ne zai ɗauki matar shi Fa'iza su tafi Kano yawon shakatawa. To ba mijinta ba ne? In ya ɗauke ta duk inda ya ɗauke ta ya kai ta ba zai kai ta ba mijinta ne fa. Shindu ba za ki gane ba. Hotel ɗin da idan muka tafi Kano yake ijiye ni, nan zai ijiye ni fa. Ya ranka nuna mata soyayya irin wanda yake nuna mani lokacin da muna da aure. Ban da ɗigini irin naki. Da mugun kishinki, mijin da kuka rabu da shi yanzu kike tunanin wai kina kishi da matan shi, nan fa gidan aure ke ba miji ne da ke anan ba? Me za ki dinga kishi da mijin wata? Don Allah ki yi haƙuri. Ba za ki gane ba. Yanda na rasa farin ciki, wallahi bai isa ya yi samu kwanciyar hankali shi da matar shi Fa'iza ba. Kuma ina mai tabbatar miki da haka, ki dai kawai ki bari sai mun dawo. To kin ƙawata abin da zan ce miki sai an jima. Dan mijinki ba zai dawo ya ganna a wurin nan kina wannan maganganun ba, dan sai ce ni nake zuga ki. Dan haka sai an jima. Ke me yasa ba a maganar arziki da ke ne? Sai an jima. Gaskiya kina da matsala wallahi. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta. Bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika. Bai zauna da masu rauni ba. Ina so in ja miki kunne. In yi miki gargaɗi babba. To yaya me kuma ne yanzu? Koma menene zaki ji? Saboda na san ke yarinya ce har yanzu. Abin da nake so da ke, na ji an ci Junaidu zai dawo ƙarshen watan nan. To Allah ya sa dai ba dan shi kika tako kika zo gidan nan ba. Saboda yanzu ne da ba sa'an ki bane. Kin wuce Junaidu, kin wuce ajinsa. Duk wani mai suna irin nasa da wani mai tunani irin nasa kin wuce shi. Saboda yanzu kin zama masu kuɗi. Kin shiga halin dangin kuɗi. Kina auren mai kuɗi. Da haka kike da? Ki dubin da kike fresh, kina ɗaukan idan kina kyalli, idanuwanki kaman madara. Haka kike da? To yanzu ba sa asaba ce ki, ba sa an auren sa bane, kin wuce matsayinsa. Abinda nake so in gaya miki kenan. Yanzu ba a wannan bagiren kike ba. Haba yaya. Ta yaya zaka dinga min maganan wani Junaidu?
Yaya ta nan na rufe shafin wannan. Saboda yanzu fa ni matar aure ce. Ta ya zan dinga tunanin wani da ba mijina ba? So kake Allah ya fishi da ni? Masu yin wannan halayyan sai dai marasa tarbiyya kuma wanda ba sa tsoron Allah, wanda ba san darajar aure ba. To masha Allah, haka ne, hakan kuma ya yi daidai. To yanzu me kika zo mana da shi? Domin ba zai yiwu ba, kin shiga daula, kina auren masu kuɗi, kina auren dangin kuɗi, ahalin kuɗi, mu zauna a cikin damuwa da cikin yanayi na halin haula'i. Me aka zo da shi? Ke mun bayani. To ya yanzu dai me yake faruwa? Abubuwa ne suke faruwa. Yanzu wannan rashin ganin su umman ma da kika yi ba wani abu bane. Sun tafi su je su kashe wata matsala ce. Matsala ce ta taso aka tafi aje a kashe ta. Kuma ba lalle bane har ki ƙari zamanki a nan gida ki ga dawo su. To me yake faruwa? Wannan wani abu ne na daban zaki ji ma ko me yake faruwa. Nan ba da dadewa ba. Da ban san halin yayi ba. Da kowace irin ƙarya zai yi don ya ɗaga min hankali. Don ya biya buƙatar kanshi. To shi kenan ya ba komai Allah ya yarda. Allah ya mana maganin. Amin. Allah ya mana magani sannan ke ma ki magani. Shine magana kawai. In Allah ya ke ma ki magani. Insha Allah ba matsala yaya. Allah ya mana maganin shi. In Allah da kafin mu tafi zan yi aiki. Haka nake so in ji zance. Ba zai mu zauna a bushe ba. Kina gidan kuɗi, kin ci kin yi hani'an, kin tada kai, kin yi tadan hanci. Mu muna nan abubuwa suna faruwa kala-kala. A san yadda za a yi kawai. A fadda a'i da karogo kawai shine. To insha Allah ai haƙuri. Fa'iza kenan mu ji dumus ba? Shine daidai Na ɗan daga tafiyan nan zuwa next week saboda akwai wasu abubuwa da nake so zan ƙarasa ban ƙarasa ba. Kamar ya kana nufin ka ɗaga tafiya sai next week? Ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba fa cewa ne ba za mu tafi ba. Kawai cewa ne na ɗan ɗaga ne saboda ko wasu uzurruka da nake ban gama ba. Ni dai na faɗa maka ba zai taɓa yiwuwa ba tun da ka samu rai sai mun tafi. Harka yanzu ta wayewar kai za ka iya yin business ɗinka ta network. Wai dakata. Wai ya ina a matsayin miji ina baki umarni amma kina gaya min abin da ke kike so ni zan baki umarni ko ki zaki bani umarni. Na gani na kirkiri tafiyar nan kuma na ce ina da uzurin da zan yi. Ai ko baka isa ba idan kana son ka faranta mani ya zama wajibi mu tafi gobe. Ai. Sani kenan. Wato ke dai a kullun kina son ki danne ni. To shikenan. In dai wannan din shine zai faranta miki rai. Na amince na yadda. Za mu tafi gobe. Amin, thank you so much. Today is baranka mashayi. Assalamu alaikum. Yauwa ka samu kuɗin nan. Ka sa duka. A'a. Account ɗina za ka sa ba account ɗinta ba. Yauwa. Wurin masoya aure na so, a kyala auren da babu so, cikinsa ba walwala ta so, in an yi auren da babu so. Alaikum salam wa rahmatullah. Auren so ake wata wili. Faiza,
yayin ta sa Wallahi lafiya kalau. sallada Ka gane na ce har yanzu su Umma fa ba su dawo ba. binta ba To kawai ka ban izini sai in tafi. Kina ga hakan yayi? Yayi. To ba damuwa sai na zo insha Allah. Na gode. Ke? Ashe har yanzu da sauranki? Kina nan da yadda kike? Ba za ki gyaru ba kenan. Ki dinga an samu manci waya gatsai-gatsai haka, babu wani salo, babu wani dan gyaran murya, babu wani gyaran sauti, kawai sai dai ki an samu gatsai-gatsai. Ye? Yi haƙuri ya. Yanzu ke ba abin alfaharin ki bane? A zo hannun unguwar mutane suna gani a zo da zindimemiyar mota a zo a ɗauke ki a kofar gida kina taku na kasai ta tafi da ke ba abin alfaharin ki bane? To ya kamata ki san abin da kike yi. Sannan kuma akwai shawarar da nake so in baki. Kina ji na? Ina ji. Tafiyan nan da za ku yi, ki san duk yadda za ki ke kame zuciyar bawan Allah nan. Ki kane ne yake hana shi sukuni, ki hana sakat ya daina ganin duk wata mace a matsayin ya mace sai dai ki. Hakan riba ne a gare mu. Akwai amfanin haka. Saboda kin san auren nan fa ba auren so bane. Aure ne na manufa, akwai manufan mu. Riba ne ga masayi. Za ki ga amfanin hakan. Amma a dinga gyara abu, amma ki a dinga an suwa gaze-gaze haka. Ba wani salo, ba wani babu wani dan tarayya. A dinga gaya maji maganganu haka. Kwantar da murya ake yi, a kwantar da kai. Ya naga kina ta tattara kaya ne lafiya? A'a, kaga gobe za mu tafi. Kar mu zo mu yi delay a samu wani matsala jirgi ya tashi. Gara kaga tun yanzu zan fara haɗa kayana. Gobe za mu tafi ina. Ce miki aka tafiyar yau ne? Kuma in ma tafiyar nan yau ne, na gare ba da lokacin tafiyar bane ko ba? Na sani, amma ka san jirgin mu na sassafe ne ai. Kaga ko dole in yi saurin shirya, ina ga ma ni zan tashe ka a bacci. To yau kika saba hawa jirgin safe? A'a, ina gudun matsala saboda ni ɗauki nake tafiya kanani. To, lalle dukkanin ajiye wannan shirin. Ya yi kyau. Kuma fa. To shikenan, a ci gaba da haɗa kaya lafiya. Yau na gode. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano, bata sauya a faɗar suna ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su.
Auren so ake wata wili abin fada. Doya in ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Hotel ɗin ya yi kyau. Na ga sun kara gyara shi. Sun ƙara gyara shi. Dama kin taɓa zuwa ne? A'a, ban taɓa zuwa ba. Kawai dai ina kallon shi a social media ne. Ka san harkar social media yanzu. Kawai ina kallon shi ne, na ga kuma yadda na saba ganin shi. Ba haka na gan shi yanzu ba. Kaga dole in ce sun gyara shi. Alhamdulillah. Ce yanzu kin gane tun da dai yanzu muka zo. Abinda zai faru shine ki huta, sai in kira reception, sai su kawo mana abinci, sai mu samu mu ci ko? Ni ba zan ci abincin nan wajen ba. Ba har ka ce za mu zo mun mu huta a nan ba, kuma saboda me yasa za ka bar na ɗakin hotel ka ce a kama abinci. To me kike so ai? Kawai na fi son ka tashi mu fita mu je mu ci abinci. Saboda ka ce ka kawo ni nan wajen ne saboda ka faranta mini in ji daɗi. Kamar yan tashi mu fita mu je mu ci abinci. Ga restaurant a hotel kuma me sai mu fita. Kawai ka tashi mu. Ba za ki gane ba ne. Kin ga abinda nake so dake shi ne. Kin ga ina da meeting urgent. Yanzu haka waya ake mun. Ina so zan je in dawo. Amma idan kika huta, tunda nan akwai reception, zan sa su kawo miki abinci. Idan suka kawo miki abinci, sai ki ci ki huta kafin nan na dawo. Daga baya sai mu magana. Za mu fita sai mu fita. Okay, an zo wajen. Na gane dama abin da ya kawo ka. Ka zo ne saboda meeting ɗinka. Ka zo saboda business. Amma ka ɗauko ni ka taho da ni Kano. Kana ce min ka kawo ni mu ji daɗi ne saboda soyayya. Don haka ka tashi ka tafi. Ni zan yi tunanin abin da zai fi. Kin ga, ya za ki ce haka? Waye gaya miki? Ta ya za ki ce na ɗauko ki ne domin kawai in zo in je in yi aiki? To idan haka ne me yasa ban barki a can bane na to ni kadai? Kawai na faɗa maka ka tashi kawai ka tafi. Zan yi tunanin abin da na ga ya fi dacewa da ni. Ka tashi ka fita kawai. Yanzu dai ki haƙuri barin jin dawo. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin bida ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne. Yawwa, to yanzu sai tafiya ko? Mu fita mu zagaya kiga inda yake son zuwa. Tunda tafiyar ta kici. Gaskiya Faiz kana shagwaba ne da yawa. Kada wannan shagwaba fa ta lalata ni. Shagwaba? Ai babu shagwaba a soyayya. Saboda aiki ne na wajibi. Kuma idan har na shagwaba ki, ai shagwaba ba za ta lalata ki ba. Sai dai ma ta taimaka miki ta ƙara miki ƙarfin gwiwa. To gaskiya ai gani ne gatan yayi yawa. Anya ba zai kawo matsala ba kuwa? Faiza, duk gatan da zan nuna miki bai kai gatan da kika nuna min ba. Domin kin canja ni, na da mutum kamar kowa. Haka zalika, kin samarwa da ƴata mahaifiya bayan rasa ta mahaifiyar. Da haka, kar ki ɗauka cewa wannan abin da nake miki wani abu ne na abin a zuwa faɗa. Aiki ne na wajibi. Kin cancanci a miki haka. Kana nufin yanzu kenan ka ce kana so na? So ɗaya kenan. Ina mai tabbatar miki da cewa soyayya kamar wani damshi ne na turare da aka fesa shi a cikin iska. Wanda kuma kin san babu ta yadda za a ɗan adam ya rayu ba tare da yin numfashi ba. Iska ita ce sinadari mahaɗi na rayuwa kowane irin ɗan adam. Da numfashi ake tabbatar da cewa mutum yana da rai ko ba shi da rai. Da haka soyayya yanzu ta zama numfashi na. Ina tare da ita a kodayaushe. Insha Allah. To godiya nake yi. Amma ina neman alfarma ɗaya a gare ka. Babban abin da nake bukata a gare ka shine soyayyarka da kulawarka a gare ni. To in dai har ka min wannan, ka gama min komai a duniya.
kin tara kin samu. To godiya nake. Za a ga ya ci haka ta dan kiya. Abin bida ne sai mai kai za ya gane sirri kare da ato ne wani yanayi tsautsayi ne shi aure yin salada ne gungoro yin sautu ne auren so da wani sai wani ga wani ya gwada shi bai dace ba. Ina kika ji ne Hindu, ina ta kiran wanki ba ta shiga. To mun sauka yanzu, mun sauka yanzu nan. To shikenan za mu yi magana. Auren so ake wata wili abin fada duk yayin ta samu tarbiya a sallada to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Hello, Aunty Amina. A'a, yi haƙuri kin ga yanzu nan muka sauka masauki ne wallahi shi yasa kika ji. Wallahi lafiya ƙalau Aunty Amina. Aunty Amina kin ga waje kuwa? Waje na alfarma. Da nake ji in ba nan ma sai in ce fa tsoro nake yi. Wallahi waje masha Allah yayi kyau sosai. Ai insha Allah ke dai ki bari kawai. Ya su umma? To shi kenan don Allah idan ta zo ki ce ina gaishe su mu sauka lafiya lau. To kin ga sai an jima kin gani da mijina ne? An jima za mu yi magana. Wai da wace waya ne? Ke da Amina ke da wace waya ne? Wai a taki cinyewa tun ɗazu ke da waye? Da wace waya? Me zafi? Ba haka nake nufi ba, Allah ya baki haƙuri. To shi kenan, na gode. Me kake yi? Zo ki gani da idan ki mana. Wanda kake yi ne haka?
kin ga abin da nake nema. Dama shi kake nema tun ɗazu? Shi nake ta nema. At Commander in Chief, we are going to sign an agreement. Any agreement for this one, the national game, and the base that, and just for the prosperity, and also to help government because government cannot do it. Gaskiya hotel ɗin nan yayi. Gaskiya babu ƙarya. Wannan waje na alfarma haka? Ai wannan shi ake kira aljannan duniya. Na ji daɗi. Buri na dama na ga na faranta miki rai. Shi sanato da ke. Yanzu nake kiɗan kintsa. Sai kuma mu sake fita mu je mu zagaya kiga gurare. Tunda dai mun zo Kano. Bayan nan ɗin? Kaga. Wannan a nan ɗin ma ya ishe ni. A'a. So nake idanuwanki su buɗe kiga ko ina ke ma kiga komai. Kin ga? Ita Samira muna zuwa da ita. Ya ku. Ba na faɗa bane da nufin wani abu. Hakan ya zo ne cikin labarin abin da na riga na sani na abubuwan da suka shuɗe. Amma insha Allah zan kokari ne ke harshe na. Na san ba zan taɓa cire maka ita a cikin zuciyarka ba. Amma burina ga na faranta maka. Na kore maka dukkanin wata damuwa a cikin zuciyarka. Ba haka bane. Ko yanzu na ambaci sunan sai na jira yayi zafi. Babu wannan magana. To shikenan. Burina na ga na cire maka dukkanin wata damuwa a cikin zuciyarka. Kullum ga na saka farin ciki da nishaɗi. Allah kuma ya bani ikon yin haka. Allah ya baki iko. Na da ma insha Allah. Ina fatan zaka bani daman haka. Insha Allah zan yi fitan gobe. Godiya nake mijina shi yasa nake alfahari da kai. Na gode sosai. Yanzu zan sa kamar abinci, dan ci to kuma sai mu ga abin da ya kamata. Wai shikenan har ka gama? A to gaci kuma me zan yi a TV? Ga remote hannun da wani abin da ake da bukata sai a danna. Yanzu ina son jin labari. Sai ka ce wani tsoho. To mu je ciki ko? Shikenan. Shi soyayya samu tangare da a ko'ina ido ya ba zai yi kuka Haba Samira, dan Allah ki zo mu tafi lokacin da na ba mutanen nan ya kusa kurewa bai kamata a ce ni kada ake jira ba. Har yanzu ba mu je ba. Ni fari yanzu ina kan bakana, don haka ba inda zan je. Samira dan Allah ki taimaka mu. Na riga na sanar da abokaina cewa da ki na zo garin nan. Kuma an riga an yi booking seat har da ki. Ana so a zauna tsakanin abokananmu duk da suke rayuwa a Kano. A ƙulla zumunci, ke ma su san ki. Ki ƙulla alaƙa da matansu. Ni kuma abokanai ne dama mu ci gaba da mu'amala tare da su. Mintuna ƙalilan ne da na je na gabatar da ke sai mu tafi na kai ki duk inda ki san. Ni fa ba irin matan nan bane da zaka nuna ma duniya ka auro ni kana ta ce rere da ni. Don haka ba inda zan je ni. Samira ba haka bane. Na fa zo Kano ne saboda kina da buƙatar mu zo da ke ki zagaya ki shakata saboda ke ma kina son garin Kano kamar yadda nake so. Kuma kika zaɓi hotel ɗin da kike so mu zauna tare da ke. Muka zauna a nan gurin. Ba inda na kai ki banda zaman ɗaki da kike sai kuma in kin buƙaci wani abu mu sake fita da ke. Wannan alfarman ni ma nake so don Allah ki mu. Ni ba inda zan je ni. Idan kana so na bi ka to ka fara cika min uzuri na. Ka fara ɗauka na ka kai inda nake so tukun sai in iya banka. In kuma ba za ka yi ba ka ga tafiya.
Samira. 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 Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba, kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba, ita mai yaudara da halinta aka gano bata sauya a faɗar suna ba, mai ƙarfi yana da ƙarfinsa a bincika, bai zauna da masu rauni ba, kenan duniya da komanta na rabu ne. Bai manta da marasa shi ba, auren su abin bida ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne. Ki dan ƙara hakuri. Na gaya miki akwai wani sabon ɗaki da shi ma nake so a gyara shi mu koma ciki, wannan nake so mu kwana. To me yasa kake so a canja mana ɗaki? Dalili na shine saboda ina so na ga duk wani mutum da na taɓa farantawa rai to kina ke zama to ya sami fifiko akan nasa. Kuma lokacin da nake zuwa hotel ɗin nan a baya gaskiya babu ɗakunan, sababbi ne aka yi su. To shi nake so in shiga da ke. Ina fatan dai ba ku taɓa zuwa ɗakin nan da Samira ba. Wata iya yi. Ba mu taɓa zuwa da Samira wannan ɗakunan ba. Na gaya miki duka ɗakunan yanzu da muke rayuwa sababbin ɗakuna ne. Alhamdulillah Allah na gode ma zan rayu inda Samira ba taɓa zuwa ba. Rai zakira. Bari in gaya miki ni duka fa inda na je da ke da inda Samira ta je da inda bata je ba ni duka a sababbi nake kallon su. Kin san dalili? Saboda yanzu da masoyiyata na zo wurin. Isa nake alfahari da kai a koda yaushe. Allah Ubangiji ya ban mu tare. Amin Faiza. Yanzu ma abin da nake tunani ina ga gaskiya ya cace sun gama gyaran. Bari in je in gani. Ko da ke kai. Ba zan fa yi barin ki anan ke kaɗai ba. To ai ni ma ba zan bar ka tafi kai kaɗai ba. Zan ka tare. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba, kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba, ita mai yaudara da halin ta aka gano, ba ta sauya a fadar suna ba. Ni dai abin da ke fara kin ga dalilin hikima mutum tare da gani sai ki samu da wannan soyayya yadda ya kamata. Kuma ki tabbatar da abin da ke gani. Tunda har yanzu tambayar da ke wai ki gani wai ana son ki kuma son ki yanzu ki amsa ba.
Auren so ake wata wili abin fada. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Auren so abin bida ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin sautu ne, auren so da wani sai wani. Ke, Samira. Daga ina ke kuma ina zaki je haka? Ina ruwanka da inda zan je ni? Na je ɗaki na gaba ke cikin ɗakin. Daga ina ki? Haka ka ce min mitin za ka je. Sai na ce ka tafi mitin ɗinka. Ni ma zan yi abin da na ga ya fi dacewa da ni. Wato ni na tafi mitin. Shi ne ke ma za ki tafi naki mitin ɗin ko? Wa kika sani a Kano za ki fito ki dinga fita haka anyhow? Ina ruwanka da wanda na sani. Kawai dai kai abin da yake gabanka. Ki ba ki tunanin cewa ke kyakkyawa ce? Za ki dinga fita kina yawo sai wani ya ganki ya zo ya haɗa min husuma a gidana. Ki dinga kula mana, me yasa kike haka? Shi ne fa dalilin da yasa fa nake kulle ki a ɗaki nake cewa ki zauna kawai. Ka dube ni ka kare min kallo da kyau. Ka san ban yi kama da matan da za a ranka musu kulle ba. Don haka ka canza tunani. Kinga, yanzu dai ba wannan magana ba. Mu je ɗaki sai mu magana. Kin gane? Zo mu je ɗaki. Sabila. Samira, to yanzu da kike son tafiya kike tafiya ina rai. Ga ɗaki na ce miki je ɗaki mu kuma kina so ki. Auren so ake wata wili abin fada. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Gaskiya ban taɓa rayuwa da mutum mai son shayi irin ka ba. Ani da kika gani zan iya shan shayi sau 12 a rana. To, kuma ka zauna lafiya? Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya. Amin ya rabbal alamin. Wai ka zo ka hutawa ba za a baka ba sai an biyo ka da aiki. Yi haƙuri ka ɗauka, ka san kai mai mutane ne. Ai ma san lambar waya. Kai mai mutane ka ɗaga ka duk wani abu ne. Assalamu alaikum. Ina so ne magana. Duk da dai ban gane waye ba. Amma a hotel ɗin da nake? Ni fa ina Kano kuma a Rayhan Hotel. Ina jiran ka. Na san ka je lafiya? Hello. Wai a wajen ina? Yau ban ganka ba. Irin haka ba kyau, ƙarya bai ta dace. Ina wani uzurin kuma ka fito da ni. Ba matsala ba, kawai mai magana da shi. Shikenan ni zan koma. Thanks.
Ke Samira, me kaki nan? Me kika zo yi? Na zo ne saboda na tuna baya. Ni kuma na zo nan ne saboda ina so in manta baya. Da haka ya kamata ki daina bibiyata. Ina so ki sani ba da sauran alaƙa tsakanina da ke a yanzu. Akwai? Ta ina? Saboda akwai yarinya tsakanina da kai. Da kenan. Yarki ta canja mahaifiya baki ba. Kuma duk wani abu da yake tunanin ya faru tsakanina da ni da ke na manta shi. Kai hakuri Faiz. Ba mu da sauran alaƙa. Da haka ya kamata ki daina bibiyata. Ki dinga tunawa fa ke matar aure ce, kuma kin san yanzu ina da mata ko? Kuma ina tare da ita. Ba kuma na sa abin da zai bata mata. Da haka ki daina bibiyar rayuwata. Magana ta da ta wuce. Amma ki daina fita. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfinsa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. A wurin so. Wa alaikum salam. Lafiya? Faiz me yake faruwa ne? Dan Allah menene ka faɗa min ko zan samu sukuni. Ka fita muna fara'a kuma naga ka da ranka a ɓace. Yi haƙuri. Ba komai. Haba Faiz. Ka fi kyau da fara'a. Kwata-kwata ɓacin rai bai karɓe ka ba. Ni a burina duka in sa ka cikin damuwa da walwala. Ganka cikin farin ciki da nishaɗi. Muddin na garan ka a ɓaci hankali na baya kwanciya. Kwata-kwata ba na samun sukuni. Don Allah ka yi haƙuri ka faɗa min me yake faruwa. Kawai dai ina tunanin Faiza gwara mu canja ɗakin nan gaskiya. Mu koma wanda muka kama da farko ko kuma mu canja wani gaba ɗaya. Faiz me ya faru za a canja ɗaki? Ina ga kamar dai hakan zai dan fi kwanciyar hankali nan din ne gaskiya yanayin bai min yadda nake tunani ba. To shikenan in harkan zai saka farin ciki to na yadda mu canja amma kai hakuri ka saki ranka. To kai hakuri ka dani fara'a. To shikenan yanzu sai mu je ka sha shayin ka ko? Okay, so na gode. Kamar yadda muka gama ɗin dai kuma ya riga ya. Samira. Na tabbata yanzu abin da kika zo nema ko kuma abin da kike so ki samu ki riga kin samu tunda har na baki cikakken lokaci. Na tabbata abin da nake nema zan same shi saboda ba ka san daraja ta ba. Kai a tunaninka ina wayayya ina Samira zan tsaya ina jiran ka tun yaushe ka fita ka saya kana ta waya akan titi. Ka je office sai ni kuma in zauna ina jiran ka? To ba zai taɓa yiwa ba. Don haka kai ta zaman ka a can sai mene? To idan dai wannan ne ina ga yanzu kuma ya riga ya ƙare tunda abin da ya kawo ni garin nan na riga na gama shi yanzu babu wani maganar meeting babu wani commitment komai ya riga ya ƙare yanzu duk inda kike so shi za a yi za mu zauna mu rayu da ke a can ɗakin mu je duk inda za mu je kuma in gaya miki daga yau ne muke alƙawari har ranar da za mu koma ranar da za mu bar nan kenan muna tare da ke. Ni yanzu bana bukatar haka. Don haka za ka iya zuwa duk inda ranka yake so. Amma yanzu bani da lokacin haka. Ba kya so kuma. To ainihin yanzu maganar ofis da kike yi. Na gaya miki babu ita. Kin ga wancan ɗakin?
shine ofis ɗin. Kuma ke ce sakatariyar ofis ɗin. Don haka, ki daina magana wani ofis. Ni na faɗa ma bana so da Allah malam ka dame ni da wani surutun kamar sa amfani. Samira. Kin san Allah? Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina. A wurin so ake wata wili abin fada. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Bismillah. Yanzu ne za a yi. Mijina, duk abin da za ka ci, shi zan ci. Kuma duk abin da ka kama a yanzu, ina da buƙatar shi. Kifuwa ne ne. Ni na san ki faɗa zaɓin in ɗan kika faɗa, ni ma hankali na kwanshe, ni ma sai a kawo shi. A'a, zaɓinka shi ne zaɓina. Kar fa ni in ce kunun tsamiya. To ni ko kunun kanwa ne ma zan sha. Babu da shi. Yanzu dai suna ina tukunna. Sun ba mu buga ɗaki. To maybe ina ga wani aiki suke yi. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfinsa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin bida ne, sai mai kai zai. Waye kuma? Hello, salamu alaikum. Har yanzu ina Kano mana ciyama. Ina Kano. Wannan fa harka ce ta transfer. Za a iya transfer ɗin kuɗin nan. Da Allah malam ka dame ni da iko. Idan ka san business ɗinka ne ya kawo ka na wajen kawai ka tashi ka fita. Sai ka ce akan ka aka fara yin business? Da Allah ka tashi ka fita waje. Mana. Kaza. Kana jin na? Abin da nake so in ga ba. Shi aure yin salaya, gungoro yin sautu ne, auren so da wani sai wani, ga wani ya gwada shi bai dace ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barkanku da wuta. Ya kamata ban yi tunanin za ku ɓata rai haka ba. Ko ba komai na ga 'yan garin ya kamata na zo mu sada zumunci saboda na sami ladan.
amma na ga kamar hakan yi muku. Ya haƙuri. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba, kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Na gama, ya za ki ci, ya za kawo. Ni ba zan ci komai ba, kawai ka tashi na fita, maje ma da gari, ki ko ina jin yunwa ma sai ci. Ke fa kika ce mu zo wurin nan mutane, ya kuma za ki ce kuma ba za ki ci abinci. Na ce maka yanzu bana bukata ko? Da haka ka tashi mu tafi kawai. Auren su abin bida ne.